Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da shiga sabon shirinmu na DG NAHTECH mai albarka, wanda muke kawo muku bidiyoyi wanda suka shafi internet da wasu application da abubuwan da suka shafi wayoyinku na zamani. A yau ne muka kawo muku wani sabon application mai matuƙar muhimmanci, wanda wannan application zai taimaka wajen dukkanin wanda yake amfani da wayar hannu. Ganin ko kana amfani da wayar hannu da ka yi amfani da network na browsing ko network na kira ko kuma network na wifi. Wannan wani application ne wanda zai sa wayarka ta daina sarƙewa wajen browsing, wanda kuma ko ka je guri wanda ba shi da network sosai zai iya yin ƙoƙari ya rinka daidaita maka network ɗinka don ka rinka yin browsing cikin sauƙi da sauri kuma. Amma kafin mu nuna maka wannan application, akwai wata alama a ƙasan bidiyon, ga ta nan zaka ga an rubuta subscribe ja. Ka danna muna ita, shine zai baka damar kallon bidiyon da dukkanin bidiyon da zamu fitar a wannan channel din. Bayan ka danna subscribe din, zaka ga wata ƙararrawa ta fito a kusa da gurin, sai ka danna ta dan sanar da kai in mun sa sabon bidiyo. Mungode. Yawwa, kamar yadda kuke gani, da farko abin da zaka fara yi shine za ka zo ka nemi Play Store na wayarka wanda kake ɗaukan application a ciki. Kamar yadda kuke gani, za ka zo ka shiga application ɗin. Bayan ka shiga application ɗin, za ka zo gurin searching, sai kai searching ɗin auto signal refresh. Gashi kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani ga application din nan, sai ka taba shi, ga logo din shi nan kamar yadda kuke gani. Ni na riga na yi downloading din shi, sai dai in bude. Za ku ga application din kamar yadda kuke gani, ga logo din shi nan da alaman network da wasu kibiyoyi, shine asalin application din. Bayan ka yi downloading din shi ya gama, sai ka dawo kan jerin applications ɗinka kamar yadda kuke gani. Yawwa, da farko bayan ka gama downloading din application din, ka zo ka aje shi akan wayarka, sai ka zo ka duba jerin application ɗinka na kan wayarka, sai ka zo gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi. Ok, kada ku damu da wannan talla da yake application ɗin yana amfani da data. Za ka zo ka yi skipping ɗin tallan, zai nuna maka gashi nan ka continue, sai ka taɓa. To shine wannan fuskar application ɗin. Yanzu kamar yadda kuke gani, wayar mu babu sim card a kai. Gashi nan za ku gani wifi ne NAHTECH, ga signal strength nan, gashi nan average din shi. To farko za ka zo ka danna gurin refresh din da kuke gani. To da farko shine refresh network, sai ka taba shi. To refresh network din nan shine wanda zai rinka yi maka refreshing din network wifi dinka da data network dinka. Nan kuma shine all refresh gabaki ɗayan su kenan. Na farkon nan shine in muka taba shi haka, zai ce maka this function will refresh your wifi. Wannan zaɓin zai rinka maka refreshing din wifi ɗinka, that mean turn off versus turn on wifi. Zai rinka kashe maka wifi ɗinka kuma ya kunna maka shi. And find the best wifi nearby you and connect to it, kuma ya nemi maka wani wifi wanda ya fi kowanne a kusa da kai, kuma ya maka connecting da shi. To shine amfanin wannan wifi da kuke gani. So bayan ka wannan nan kuma shine wurin data network, shi ma dai haka, amma da yake ba sim card ba za mu samu wani result na wannan wifi din ba. Nan kuma shine wurin all refresh da kuke gani, sai ka taba all refresh din nan. This function will refresh both your wifi and mobile network. Shi kuma gabaki ɗayan su zai rinka yi maka refresh din su. Kawai sai ka danna OK, shikenan ka gama da shi done. Zai rinka yi maka refresh network ɗinka, ko wifi ko data network, ko ka shiga wani guri da bai da ƙarfi, sai rinka maka ƙoƙari ya rinka maka refresh ɗin wifi ɗinka na kan wayarka. Yawwa, sai na biyu da kuke gani gashi nan a ƙasa yanzu. Shi wannan na biyun da kuke gani shine device info, shine bayanan wayarka. Wannan ka shiga, sun ƙara sa mana talla da yake application ɗin yana amfani da data. Za ka zo nan sama ku cikin internet da kuke gani. Shi ne zai nuna maka wannan bayanan wayanka, operating system version ɗinka, don ta nan ne za ka san ta yaya ma za a yi wani irin browsing ne ma za ka iya yi da wayan. Shin wani irin ƙarfin
capacity ne da wifi nata da wani network da operating system nata. Dan kada mu cinye muku lokaci ba za mu tsaya mai bayani dalla ba saboda kada mu cinye lokacin anan. Nan gurin da kuke gani shine network tester. Za a kai testing din network din kan wayar gabaki daya, kaga akwai wani problem ko kuma babu problem akai. Na farko shine host resolution, gashi nan shi ma za ku gani table wifi akwai wani kaman dai problem, gashi nan duk wanda baka so kai testing din shi zaka iya on mark din shi, gashi nan duk wanda kai mark din shi alaman shine zaka yi testing din shi. In bayan ka gama yin marking din wanda kake so, ga guri nan zai zo zai ce maka start test, zaka yi text zai nuna maka result, akwai problem a wurin kaza ko kuma babu problem. Dan kada mu cinye muku lokaci shine ba za mu tsaya mai bayanin dalla ba saboda zai iya daukar lokaci, sai dai ga mai tambaya zai iya yin comment a cikin bidiyon. Sai wannan da kuke gani nan kuma network info shine bayanan network din gabaki daya. Shi za ka shiga zai baya ma bayanan network din ka, kamar yadda kuke gani NAHTECH din nan da nake connecting da shi nake aiki da shi, gashi nan 100%. Sun ƙara saka talla da yake application din yana amfani da data. To shine sai ka zo ka gani gashi nan IP address na network din, MAC address na network din, BSSID da link speed da komi zai nuna maka da karfin komi ta nan. In akwai wani damuwa da zaka gani, ka gane ne tun farko ma nuna ma akwai 100%, to insha Allah akwai karfin da zan duk abin da nake so da wannan network din kenan. To ta wannan hanyar zaka bi duka duba a hankali ka ga me problem din network ɗinka dan ka san ta ya za a yi ka me ya kamata ka yi a cikin wannan